Salam to Nigerians, barkanmu da shan ruwa. Wannan bidiyo na yi ne domin in jawo wani ɗan wiwi ɗin acto da ke Kannywood film industry kunne da ya fita a harkata, domin naga shi bai da aiki sai duk inda ya ga an sa hoto na a social media sai dinga shiga, idan ya sha wiwinsa ya bugu ya dinga shiga comment section yana faɗan maganganun ɓatanci a kaina da halina da ba halina ba, saboda yana so kawai in tanka shi domin yi suna. To na gano ka, ni Ummi Zeze na karfin ka. Sunan da ne a film industry baka isa kai ba har ka mutu, kudin da ne a film industry baka isa ka yi shi ba har ka mutu, ka gane? Wai ka manta lokacin da ina film kana film kai dan siyo min fiye wata ne, kazzami ma irin ka, dan yanzu ka samu ka goge, mata aure ma sai sadaka yalla aka samu aka jona ma, wawa kawai almajiri mijin almajira.